ganin kwanakin da muke tunkara na watan Zulhijja, kwanaki masu albarka, masu falala, masu daraja a wurin Allah subhanahu wataala, yasa nake da sha'awan tunatar da mu akan kwanaki goma na farkon watan Zulhijja. In lokacin ya wadatar, da kuma nasiha akan sadaqatun jariya, wato sadaka mai gudana. Na farko, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya bayyana mana cewa kwanaki goma na farkon watan Zulhijja babu wasu kwanaki masu daraja da falala a wurin Allah subhanahu wa ta'ala kamar su. Dadin dadawa iya daga cikin hikima ta Allah, idan ya halicci abubuwa yakan fifita wani akan wani. Allah ya fifita dan adam akan dabba, a cikin ƴan adam Allah ya fifita masu imani akan marasa imani, a cikin masu imani Allah ya zabi annabawa da manzanni ya fifita su akan sauran gamagarin mutane. Ya halicci mala'iku da daraja na biyayya zuwa ga Allah da rashin sabon Allah, sai ya fifita wasu mala'iku akan wasu. A cikin mala'iku, daga cikin masu daraja akwai mala'ika Jibril. Wannan sunna ce ta Allah, idan ya halicci ababe yakan fifita wani akan wani. In a garuruwa ne babu wuri mai daraja irin Ka'aba, babu kuma ƙasa mai daraja ko gari mai daraja irin Makka da irin Madina, garin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Masallaci na uku mai daraja Masjidul Aqsa. So sunna ce ta Allah, idan ya halicci ababe yakan fifita wani akan wani. A kwanaki bakwai a sati babu rana mai daraja irin ranar Juma'a ta yau. A watanni gaba ɗaya in ka tara, babu wata a dunkule mai daraja kamar watan Ramadan. Idan ka dauki darare na shekara duka, ba daren da ya kai daren Lailatul Qadri daraja. In ka dauki kwanaki goma, babu kwanakin da ke da daraja kamar kwanaki goma na farkon watan Zulhijja. Shi yasa Allah ya ce, Allahu yastafi minal mala'ikati rusulan wa minan nas, kamar yadda yake cikin suratul hajj aya ta 75. Allah yana zaba daga cikin mala'iku ya sanya wasu su zama manzanni, haka daga cikin mutane Allah yakan zabi wasu ya fifita su akan wasu. Wannan hikima ta Allah subhanahu wataala ta zama dalilin da yasa kwanaki goma na farkon watan Zulhijja, daga 1 ga watan Zulhijja zuwa 10 ga watan Zulhijja, kwanakin da muke fatan fara su mai iya yiwa Juma'a mai zuwa ko kuma wani kwana kusa da haka, ya ta'allaka da kwana nawa Zulqa'ada ko Zulqa'ida ta kare. Akalla dai daga nan zuwa sati guda muna cikin watan Zulhijja insha Allah ta'ala. Annabi sallallahu alaihi wasallam iya cewa, ma min ayyamin al'amalu salihu fiha ahabbu ila Allah khairun min hadhihi al'ayyam. Qalu ya Rasulallah, wala al-jihadu fi sabilillah? Qala wala al-jihadu fi sabilillah illa rajulun kharaja bi nafsihi wa malihi wa lam yarji min dhalika bi shay. Wannan hadithi iya cikin al-Jami' as-Sahih na Imam al-Bukhari rahmatullahi alayhi, hadithi na 969. As-Sadiq al-Masduq sallallahu alaihi wa sallam yake cewa, ma min ayyamin, babu wasu kwanaki, ahabbu ila Allah, da ke soyuwa zuwa ga Allah, da Allah yake son su a dukkan kwanakin shekara, babu wasu takaitattun kwanaki da Allah ta'ala yake so, khairun min hadhihi al-ayyam, fiye da waɗannan kwanaki, wato daga 1 ga Zulhijja zuwa 10 ga Zulhijja. Sahabbai radiyallahu anhum suka yi mamaki, suka ce, ya Rasulallah, ya manzon Allah, walal jihadu fi sabilillah, hatta gwagwarmaya na taimakon addinin Allah bai kai wannan kwanakin falala ba? Fiyayyen halitta ya ce, hatta ɗaukaka kalmar Allah, da gwagwarmaya na addini bai kai waɗannan kwanaki daraja ba, sai dai idan mutum ya fita don ɗaukaka kalmar Allah ya rasa dukkan dukiyarsa a can, sannan kuma ya sadaukar da rayuwarsa bai dawo ba. Mutumin da ya ɗauki dukkan dukiyarsa ya fita don taimakon addinin Allah, ya rasa dukiyar gaba ɗayanta, sannan kuma ya sadaukar da ransa, bi ma'ana ya rasu a can, shi ne kaɗai mutumin da za a kwatanta
da wanda ya ibada a waɗannan kwanaki 10 na farkon watan Zulhijja. A wani hadisi fiyayyen halitta sallallahu alaihi wasallam iya cewa ma min amalin azka inda Allahi azza wa jal wala akthar ajran min amalin ya amaluhu fil ashir. Wannan hadisi iya cikin addalimi a volume na farko, hadisi na 357, hadisi na 357. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam iya cewa babu wani aiki azka inda Allah dake da tsarkaka ya zama aiki ne mai daɗi mai tsarki a wurin Allah fiye da aikin da aka yi shi a kwanaki 10 na farkon watan Zulhijja. Babu wani aiki dake da tsarki, tsarkakakken aiki, zakkakken aiki, babu aikin da ya kai aikin da aka yi a kwanaki 10 na farkon watan Zulhijja. Kula ga wannan waɗannan kwanaki da muke tunkara, yau muna 23 zuwa sati guda mai iya yiwuwa Zulqa'ida ta ƙare a 29 ya zama Juma'a mai zuwa ya zama 1 ga Zulhijja. In Zulqa'ida ta cika kwana 30 mai iya yiwuwa Asabar ya zama 1 ga Zulhijja. Waɗannan kwanaki a dukkan shekara babu wasu takaitattun kwanaki masu falala a wurin Allah ta'ala kamar su. A ɓangaren darare daren Ramadana ya fi falala, saboda a cikinsa aka samu Lailatul Qadr. A ɓangaren wuni na rana, kwanaki 10 na farkon watan Zulhijja ya fi wunin Ramadana. In ka kula da wuni, to Zulhijja ta fi falala. In ka kula da darare, dararen watan Ramadana ya fi falala. Kamar yadda Imam Ibn Kathir rahmatullahi alaihi ya faɗa a cikin tafsirinsa a mujalladi na volume na 5 namba na 412. Kula ga wannan yana da matukar muhimmanci mu gyara alaka tsakaninmu da Allah a waɗannan kwanakin. Abu na farko da nake mana nasiha mai muhimmanci shine mu zama bayin Allah na ƙware gabanin zuwan kwanakin, don idan mun yi ibada a kwanakin Allah ya karɓa. Shi Allah ta'ala baya karban aiki sai aikin mai taqwa. Innama yataqabbalu Allahu minal muttaqin. Wannan iya cikin suratul Ma'ida aya ta 27, karshen aya ta 27. Qur'ani yace al'abun sani kadai Allah yana karban aikin masu taqwa ne. Idan mutum bai da taqwa, idan yayi aikin Allah ba zai karba ba. Don haka abu na farko mu zama masu taqwa. Hakikanin ma'anan taqwa shine mu bi Allah duk abin da yace mu yi shi da ilimi, abin da yace mu bari mu nisance shi da ilimi. Ibada ta biyu dake da muhimmanci a cikin waɗannan kwanaki masu albarka, in mutun ya samu iko iya daga cikin karantarwa sunna, shine mutun ya azumci kwanaki 9 na farkon watan Zulhijja. Ranar 10 ga wata kuma ana kamun baki ga mazaunin gida har sai an je Idi an dawo. Ga wanda ya samu zuwa aikin haji kuma ranar 9 ga wata babu azumin nafila a kansa, saboda rana ne na Arafa. A wunin Arafa akwai azumi mai falala ga mazaunin gida amma banda wanda yake aikin haji. Fiyayyen halitta sallallahu alaihi wasallam, akwai hadisi da ya inganta da ke bayyana cewa kana rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yasumu 9 dhilhijja wa 3 ayyam min kulli shahrin wa yawma ashura. Wannan hadithin iya cikin littafin Imam An-Nasa'i rahmatullahi alayh a volume na 4 namba na 205. Hadithin yace manzon Allah tsira da aminci su tabbata a gare shi ya kasance yana yin azumin kwana 9 na farkon watan Zulhijja. Yayi 1 ga wata, yayi 2 ga wata, yayi 3 ga wata, yayi 4 ga wata, yayi 5 ga wata, yayi 6 ga wata, yayi 7 ga wata, yayi 8 ga wata, yayi 9 ga wata. Yakan azumci waɗannan kwanakin, don azumi na daga cikin mafi girman ibada da muke kusantan Allah subhanahu wata'ala da aikatawa. Don haka iya da matukar muhimmanci mu dage a waɗannan kwanakin, in muna da lafiya mu yi azumi na kwana 9 a farkon watan Zulhijja. Ranar 10 ga wata ana kama baki har zuwa lokacin da za a sauko a sallan Idi. Ibada na uku da nake kwadaitar da mu a kai shine ciyarwa fi sabilillahi. Mu dage matuƙa da gaske zama
a waɗannan kwanakin abinda Allah ya bamu na dama mu ciyar da wanda suke mabukata. A cikin mabukata akwai gidajen marayu, akwai gidaje na gajiyayyu, akwai gidaje na wanda suka tsufa ba za su iya fita su nema ba. A garuruwan mu har yanzu akwai ƴan gudun hijira da ake samu, suna cikin bukata. Ciyar da abinci na daga cikin mafi falalan ibada da ake kusantan Allah ta'ala da aikatawa. Shi yasa Qur'ani yana karantar da mu da cewa lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun wa ma tunfiqu min shay'in fa inna Allaha bihi alim. Wannan zai zama cikin suratul Ali Imran, suratul Ali Imran aya ta 92. Allah ya ce lan tanalul birra, ba za ku taba samun nagarta ba. Ibn Abbas radiyallahu an yace nagarta a wurin nan shine aljanna. Ba za ku samu aljanna ba har sai kun ciyar da abin da kuke kauna. Don haka asalin taimako a addini ba shine mu yi sadaka da abin da ba ma bukata ba, a'a, mu ciyar da abin da muke bukata shine jarinta da kuma imani a wurin Allah. Amma in abinci a gidanka ne sai yara sun ci sun koshi sun yi kazanta da shi, in aka zo ana bara yara suna muncoci, sai a ce to abawo mai bara, to ba da haka ake kusantan Allah ba. Ana kusantan Allah ne da ciyar da irin abin da kake ci a gidanka a lokacin da ake bukatarsa, ba a lokacin da ake ba a bukata ba. Ciyar da dukiya a lokacin da ake bukata shi yake kusantar da bawa zuwa ga Allah, ba a lokacin da ba a bukata ba. Don haka za mu kusanci Allah da ciyar da abin da muke so ne, ba da abin da muka kammala bukatarsa muka hakura muka bada shi ba, a'a, abin da muke bukata a lokacin da muke bada shi kuma mu kanmu muna da kwadayi zuwa gare shi, amma sai mu hakura mu bada shi duka ko mu bada wani bangare mai girma nasa don Allah ta'ala ya yarda da mu. Mu sani fa cewa a rayuwa dukkaninta abin da ka ci don Allah shine ribarka a lahira, amma abin da kai ce fa ne ka ci a gidanka ko ma menene shine abin da kai asara. Akwai hadisi riwaya na Imam At-Tirmidhi rahmatullahi alaihi cewa zabahu shatan ala ahadin nabi sallallahu alaihi wasallam wa tasaddaqu biha kulliha illa katifuha. A zamanin manzon Allah tsira da aminci sabbata a gare shi a gidansa an yanka akuya, sai aka yi sadaka da dukkan naman akuyar, sai aka ajiye asalin cinyar kafar gaba wanda yake sofiyayyen halitta, wato kafar gaba, cinyar kafar gaba. Wannan hadisi iya cikin sunan na Imam At-Tirmidhi, hadithi na 2470. Sai suka bada sadakan naman gaba daya. Da ya zo gida sai ya ce ina naman yake, sai suka ce masa mun yi asaran dukkan nama din, babu abun da ya saura tare da mu sai shi cinyar kafar gaba, shi ya saura, shi ne ba mu yi asara ba. Sai manzon Allah ya ce wa nana Aisha radiyallahu anha cewa dukkan naman da aka bayar shine ribar mu, wannan kafar gaban da ya saura cinye shi muka yi asara. Mu duba hikimar magana, su sun ce mun yi asaran dukkansa don duk mun ba da sadaka, saura cinyar kafar gaba kadai shine za mu ci ribar sa. Sai ya ce a'a, wanda kuka bayar shine ribar, wannan da ke gida za mu ci naman kuma shi muka yi asarar. Don ko a hankali ai a shadda yake karewa, ai hankalin mutum ya isa ga amar abinda ka ci a shadda yake karewa. Kuma Qur'ani ya ce mana ma indakum yanfadu wa ma indallahi baq, a cikin Nahl aya ta 96. Ma indakum, duk abin da ke wurinku kuka ajiye a account ɗinku, kuke ciyar da iyalanku, kuke biyan kuɗin makaranta, to zai kare. Amma abin da kuka taimaki wasu don Allah shine yake wanzuwa har gobe kiyama. Kula ga wannan a rayuwa, ana kusantan Allah ne da ba da abin da ake so. Mu kuma idan aka ba mu zama masu godiya ga Allah. Iya daga cikin nagartar magabatanmu da a yau ta yi gandarci. Magabata na kwarai ba sa rena aikin alheri. In ka ɗauki kwanan masara ɗaya ka bayar, ko aka ba wa mahaifinka ko kakanka, in ya kai shekara 10 randa ya ga ɗan gidan sai ya baka labari lokaci kaza ai sun turo mana kwanan masara ɗaya. Amma a yau godiya ga Allah yayi karanci, wanda aka bashi buhun masara ko iyalansa bai gaya masa cewa Allah jiwa da ne ba mu, sai ya shiru bakinsa alaikum. In kaga mun yi complaint to sharri ne,
amma duk alherin da aka mana iyalan mu ma ba sa sani ballantana wanda yake na waje ya sani. Wannan yana da kyau mu gyara. In mutun ya taimake ka ya baka ba fa bashi kake bin sa ba, musamman ga wanda suke ma'aikata. Yanzu wani albashin sa 100,000 ne a wata gaba daya, sai ka je madda damuwa sai cire naira 3,000 ya baka, sai ka rena. To fa ka fahimta naira 3,000 nan da ya baka kusan aikin sa na kwana guda ya baka. Gaba daya kwana guda da ya aiki ya fita tun safi har idan kai yi wa aikin, amma sai ka ce ka rena. To me kake tsammanin ya maka? Kula ga wannan, mu zama masu yabo da godiya ga aikin alkhairi. Butulcewa alheri ba siffar mutumin kwarai bane. Duk alherin da aka maka kada ka rena, ka gode wa Allah, sai Allah ya albarkaci abin da ka samu. In ka butulce kuma sai Allah ya cire albarka a ciki. Na hudu daga cikin ibadu a kwanaki 10 na farkon watan Zulhijja, ana sha'awan mu yawaita yin tahalili da takbiri da tahmidi. Shine yawan la ilaha illallah, yawan maimaita Allahu akbar, yawan maimaita walhamdulillah. Ya tabbata da cewa magabatan mu a waɗannan kwanaki suna yawan aikatawa, kamar yadda Qur'ani yace liyashadu manafi'a lahum wa yadhkuru ismallahi fi ayyamin ma'lumatin ala ma razaqahum min bahimatil an'am, cikin suratul hajj aya ta 28. Abdullahi ibn Abbas radiyallahu an yace ayyam ma'lumat sune kwanaki 10 na farkon watan Zulhijjan nan zuwa har kwana 12-13 na farkon watan Zulhijja. Ya shiga cikin kwanaki waɗanda suke sanannu da ake buƙatar mu yi ibada zuwa ga Allah ta'ala a cikin su. Kula ga wannan, mu dage mu yawaita yi. Ana iya Allahu akbar, Allahu akbar, wala ilaha illallah, Allahu akbar, walillahil hamd. A waɗannan kwanaki na 10 na farkon watan Zulhijja, sahabbai irin su Abu Huraira, Abdullahi ibn Umar da makamantansu radiyallahu anhum sukan fita ma akan hanya suna yin kabbarori don su riƙa tunatar da mutane. Ana ba wa kabbarori muhimmanci, mu yawaita yi. Muna zaune muna yi, muna masallaci muna yi, muna wurin aiki muna yi, muna kasuwa muna yi. Ya zama mu yawaita yin kabbarori da kadaita Allah, la ilaha illallah, Allahu akbar, walillahil hamd da makamantansu, na da matukar muhimmanci don kwanaki ne da ake buƙatan mu yawaita ambaton Allah subhanahu wa ta'ala. Na ƙarshe, saboda lokaci, kwanakin da muke a duniya ba za fa mu tabbata a nan ba. Bahaushe ya ce ana bikin duniya akan na kiyama. Ita mutuwa yaƙini ne, shi yasa Qur'ani baya rantse mana da cewa wallahi za mu mutu, don ita yaƙini ne. Imma ba a faɗa a Qur'ani ba, aƙalla dai in an tambaye ka ina iyayenka, in suna raye ina kakanninka, in suna raye ina kakannin babanka, in suna raye ina kakannin kakanninka, za a samu wasu sirrasu. So a rayuwar da muke, za ka samu wani ya binne iyaye, ya binne ƴaƴa, ya binne yayu, ya binne ƙanne, ya binne abokanai. Ashe mutuwa yaƙini ce. Abin da ke da muhimmanci shi ne wani asusu za mu buɗe, wani akawun za mu buɗe idan mun koma zuwa ga Allah. Ya zama ayyuka na nagarta da muka bari a duniya za su sadu zuwa gare mu a lahira. Kada mu damu da gina gidan duniya kadai, mu manta da gina gidanmu a lahira. Gidan lahira tun daga duniya ake ginawa, gidan aljanna tun daga duniya ake gina shi. La dara lil mar'i ba'da al mauti yaskunuha illa allati kana qabla al mauti yabniha, fa in banaha bi khairin taba maskanuha wa in banaha bi sharrin khaba baniha. Ayyukan da muke a nan su ake gina mana lahira da su. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa inna mimma yalhaqu al mu'min min amalihi wa hasanatihi ba'da mautihi ilman allama wa nashara aw waladan salihan taraka aw musafan waratha aw baytan libin sabil bana aw masjidan bana aw naharan ajra aw sadaqa tasaddaqa biha fi hayatihi qabla mautihi. Wannan hadithi iya cikin littafin Ibn Majah, hadithi na 242. Fiyayyen halitta ya ce daga cikin abun da ke saduwa ga mumini in ya koma zuwa ga Allah, wasu abubuwa ne guda 7.
in mun bar su a duniya mun tafi ga lahira insha Allah ba mu yi asaran zuwa lahira ba muna barzakh ko muna lahira lada iya saduwa gare mu shi ake kira sadaqatun jariya wato a ce uninterrupted charity ko ongoing charity ka ba duniya amma ladan ka ba za a interrupting din sa ba na farko yake cewa ilman allama wa nashara ilimin da muka koya muka watsa karantar da addini ko kuma sayen takardun addini a watsa ko kuma daukan sakonni na addini mu rika watsa su musamman a social media sharri yayi yawa mu yi kokarin dominating da watsa alkhairi wanda ya shiryar zuwa ga alkhairi kaman wanda ya aikata ne koda ba ka da ilimin da zaka karantar inda ka koyi dabi'ar watsa alkhairi duk inda ka ji wani clip mai muhimmanci na ilimi ka rika watsawa a cikin al'umma mai iya yiwa in kai sa Allah ya baka ladan da yafi wanda yayi wannan karantarwa musamman idan zuciyarka ta fita sa inganci lokacin da kake yi don haka ilman allama wa nashara na biyu awwaladan salihan taraka da na kware da aka bari mu dage mu yi wa ƴaƴan mu tarbiyya ya zama alkhairi suke yi ba sharri ba ya zama in mun koma zuwa ga Allah zamu bar bayan Allah na kware a bayan kasa ba waɗanda suke ainihin bandits ko kidnappers ko ƴan ta'adda ba mu bar bayi na kware a cikin gidan mu a samu makaranta Qur'ani mahaddata Qur'ani a samu waɗanda suke likitoci a samu engineers wanda za su rika taimakawa al'umma imma da ilimin addini imma da ilimin rayuwa na uku aw musafan warafa ba da copies na qur'ani a rika fansan qur'ani ana rabawa iya daga cikin mafi alkhairin aikin alheri a cikin society annabi yace qur'ani da kabari legacy a baya mu duba kin fahad sarki fahad da mujamma na qur'ani yayi ne kawai dan ya watsa qur'ani a duniya wannan qur'ani dan madina mai karewa da aya aya tun yana raye bai bar duniya ba an buga sama da kofi miliyan 50 a duniya an watsa fi sabilillahi to duk inda ka zaga ko anan masallacin sai an samu wannan qur'anin duk time da aka karanta iya da lada ba sai kai mujamma'a na qur'ani ba ko matba'a na qur'ani a rika samun dama ana fansan qur'anai a rika bawa makarantun dake haddan qur'ani a rika bawa masallatai mutane suna karanta a rika bawa individuals da aka suna da kokarin karatun qur'ani shine aw musafan warafa aw masjidan bana ko masallaci da aka gina masallaci sadaqatun jariya ne mai muhimmanci musamman masallacin da aka raya shi bayan sallah ya zama wuri ne da ya zama institution na mentorship na mutane ya zama dan masallaci bai takaita da sallah kadai ba magabatan mu sun maida masallaci kusan institution ne mai zaman kansa anan ake meeting anan ake mentorship anan ake sharing ainihin experience ga matasa anan ake tarbiyantar da matasa na biyar aw baitan libni sabil bana ko kuma gida da ka gina ka bada shi wakafi mutun ya gina gida 2 bedroom ne 3 bedroom ne ko 4 bedroom flat ne ka tsaya da shi kawai wakafi ne endowment ne ba na sayarwa bane ko a rika saukan baki ko a ba wasu marayu su zauna ko wani malibin addini ya zauna ko wasu mabukata iya daga cikin ayyuka na alkhairi muhimmai da ya dace mu bari a baya in mun koma zuwa ga Allah na shida aw naharan ajra ko idan ruwa da aka samar shine kamar rijiya ko pampo ko bohol mu yawaita yin su sadakar ruwa iya cikin mafi alkhairin sadaka a duk duniya da mutun zai yi ka shayar da dan adam da dabbobi da ruwa a ce sanadinka suke sha ba karamin alkhairi bane na karshe sadaka da kai a rayuwarka ka dauki wani kudi ka ce ga naira miliyan 1 a taimaka kaza nan ga 100,000 ayi kaza can ga naira 50,000 ayi kaza ko kuma kai wasiya in ka bar duniya kashi 10 cikin 100 kudin da ka bari ayi wani aikin alheri da shi kashi 90 na magada ne wannan iya daga cikin muhimman ayyuka na alkhairi Allah ya ba mu ikon barin alkhairi a bayan rayuwar mu Allah ta'ala ya sa mu ci gaba da amfanar da al'umma Allah ya albarkaci zuriyar mu Allah ya jikan magabatan mu da malaman mu muna roƙon Allah ta'ala ya sa mu gudu tare mu tsira tare mu shiga aljanna tare wannan fada ta mai martaba da ya ba mu dama ya sauke mu kuma shirye wannan tunatarwa ya umurni da mu zo wajen nan mu yi Allah ya sa a mizanin ayyukan mai martaba na kware abinda muka ji Allah ya sa ya zama hujja gare mu ba hujja akan mu ba subhanakallahumma wa bihamdika
ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim, wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidul Majid. Wallahu ta'ala alam.